Amin wa alaikum assalam. Baƙuwarka ce ne? A'a baƙuwarka dai. Ni ma ganin ta ne ta faɗo haka. Sannun mu ko? Dama na zo neman aiki. Aiki na zo nema ko da sakatariya nake so a ɗauki. Kin zo neman Aiki. to ai bari gaya miki wani abu wanda nake son ki gane kuma ki fahimta. Aikin fi karfin a nan ofis din sakatariya ko wani ma'aikaciya duk kin wuce wannan. A ofis din nan sai dai me a neman miki mukami mai karfi mai zurfi kuma ba daga baki ba a daga can ciki. Amma ina so in ja miki baki ne ko kuma in fassara miki duk da dai na san ke yar gari ce da wuri za ki je gano. Na gane abin da kake nufi amma sai dai ina da tsada. Ai kyau komai bane. Za ki tsadan kuwa. To ai wannan ai mai sauki ne wai an cire wando taka. Mu nan da kika gani babu harkar tsiya sai dai harkar cadas. Harkar masu gidan rana. Kin ganin? Me ka ki gani? Me kika gani? Kuɗi. To wannan ba kawai bane. Wannan ba wani abu bane. Ni ban dauki kawai kuɗi wani abu ba. In dai bukata ta za ta hau kuma za a saki jiki bori ya hau to ban mai da abin da na tara kawai ba. Babanya bukatun mu da ka dinga saka mana bukatun kai zabe zami da za mu ja layi. Ka jira ni anan ina zuwa. Jira ka kwarai kuwa. Kuma abin da zamu da kai da lokaci yayi ka kulle office din nan. In naga wani abu gora su kundure ba ce babu you are meant to maintain peace and order and just down. Mu je. na an gidan zan je nima in shiga ɗayan ɗakin kwanta. Babban yarinya. Well done. You make me happy. Serious? Yes! Gaskiya. Zizi kanki yana ja. Na san zaki wannan aikin saboda irin ku ne masu yin aikin nan. Ai ka san mata makirai ne. Ni a cikin matan ma daban nake don nayi course. Gaskiya fa na ga alama. Kun kuma burge ni sosai. Ai na san saki aikata. Shi yasa na sara miki. Saboda aikin nan ya kamata ki yi shi. Na sallama miki. Na cire hula. Ki ce kawai kin zama reza garuri kike yayyankawa gunduwa. Har da masu wayan ma. Har da su masu wayan ma? Har masu wayan ma. Shi yasa naga irin zubinki, irin yanayin kiraki. Zi kenan. To ai da kin sani da kin dauko kudin mun kasa. Ai na riga na zo maka da rabanka. To sai ki dauko mu gani. Barin ka baka. Gaskiya Zizi kin ci amana baki burge ni ba. Ban taba tunanin a matsayinki wadda na bawa amana da siffarki da kamalarki zaki ci min amana irin wannan ba. Kamar yaya zan maka ka barauniya ka mai da ni kenan? Ya zan sai da raina in yi abu sannan ka ce dauko jaka in kawo ka kasafta mana. Ai wannan shine rabon ka kawai. Gaskiya ne Zizi. Nayi babban kuskure kuma Allah ya yi gaskiya wa man fa'ala fi'ila.